صلاتنا علينا واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبد الله حقا وصدقا سيدي وحبيبي ونور عقلي وبصري محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى اله واصحابه قر الميامين وعلى كل من اتبع سنتهم واهتدى بهديهم الى يوم الناشطات نشطا. طيب mun yi karatu wancan mako muka sai a daidai ina na'am hatta me hatta ja'at fatima binti muhammad ni har wayo ban dan wurin ba kodi na bude ni tayyib wancan mako muna ba ku labari abinda abu jahal kokuwa ɗan makka suka yi da annan muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda yake abu jahil shi ya faɗi wannan magana na ga mu kwancan mako riwaya ya tabbatar shi abu jahil yace aje a kawo shi yayi amma shi wannan shegin shaki uqba ibn abi mu'ayn inda shi yaje doko kashi ko koce tumbin rakumi wancan mako nace shanu nayi kuskure nace shanu amma cikin magana nazo na kira rakumi kaka ka sani gyara ne tumbin rakumi ke ka san tumbin rakumi ba karmi yanki ba ne ko ke kake zan tumbin shanu mutum guda yana da wuya ya yi daga tumbin shanu duka ko shi dai an ɗan taimake shi da daga tumbin sa ma sa cikin kyan shi a ji a yayinki shi ake ma daga mai ikon annabawa ya ce rakumi afala yanzuruna ilal wa ila samai kaifa to ila ibilin nan to shi wannan ibilin rakumin aka kawo wancan mako muka fadi shi wannan uqba ibn abi mu'id shi ya dago inda yazo shi ya dira ya samu ankuri fa nazara nazara daga aikin tazara ya dangakanta ya saulara hatta ila sajada annabi da annabi ya sujjada shi ya tibi bayan shi nan to ya ce me wada ala zahrihi baina katifaihi ya dibiya a bayan shi a masa kakkali me kafadin shi guda biyu baina katifaihi wa ana anzur wa yace ana anzur ibn mas'ud dan mas'ud yace ina kallo amma wallahi bana da karfi bana da macho bana da mutane bayyai komai kaka yace wa ana anzur la ugni shay'a ba abinda zan yi law kanat li man'a ma'ana man'a matoci ko karfi ko masu karfi wadanda da su hana yana ja sometimes yana ni kana da wasu matoci wani wawanci ma ja tattaka kamai a da kamai sometimes mutane nan suna ni da da kamusu kuma ne wawanci ma me wawanci eh don ma duma ba nan muhammad ba no kuna kokari ne abi kan tafarkin nan nan muhammad kwanta ko aha domin wallahi summa tallahi in ba don ana kokar abi kan tafarkin nan manzon Allah ba akwai wanda da ka ganshi yana nan yana zaginka yana cin maka mutunci ran da ka ganshi shi ka ganshi wani kamar cinyaka gaban kiwa eh da ka ganshi kamar cinyaka ne gaban kiwa laula Facebook wa social media ba don Facebook da social media ba wane kai ke wani ne har kai ya ka zahir wani malami don yana zaune cikin dakin shi maybe yana jama maybe yana italy ke ba kana gana koko kana gana shi kuma yana kaza abinda ake yin nan duka in ba don ba Allah kiyaye annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam abinda ya faru da shi ke wato wanda suka dibiya suka kare yace banda kowan karfi balle mu ana qala fa ja'alu yadhaquna shi suka fara dariya wannan riwaya imam bukhari ya rawaito shi ya fito da shi aka imam muslim yace fa ja'alu yadhaquna shi suka fara dariyan nan kuma wa yahidu ba'duhum ala ba'dihim mana shi suna karkacewa cikin dariyan shashi aka ce ba'duhum
part of them. Yeah? Shashi suna karkace suna zuba kan shashi suna suna akanda yatamayaluna ta kama da yace ay yatamayal ba'dhum ala ba'd marhan wa qatran akace marhan shine me me muka ce wajen mako fariya fariya wala tamshi ala al-ard marha she ce wa qatran kalma qatran kuma yazo cikin qur'ani mun fahimta a wannan man tarawa sura kaman cikin suratul anfal wa ana zance game da wannan da suka fito makka da zo yakin badar wala taqulu aha wala taqulu kal ladina kharaju min diyarihim sijin bataran wa ri'a'an nas yan makka kenan da mu zo yakin badar ai mun tuzo muna badar muka yi set muka yi komi aka information aka yi komi mun tu information mu su kuma da da su fito da girman kai bataran qur'an yace da girman kai don suna da amnesia kowa na zaune kan dokin yaki sun zo da rakunma guda 1000 rakunma guda 1000 ke kana tawa yadda suna yanka rakunma kamar 100 yadda suna yanka rakunma 100 ko tara astaghfirullah nace 100 100 no tara tara ko goma subhanallah a ci nama kaka qur'ani ya yusu wa mar'an fariya wa bataran girman kai kaka suna wannan dariyar nan dariya na fariya da girman kai ana mamanta da juna ana kwakwanta kan juna sai annabi na kasa ibnu mas'ud yace ban san ya dai ba sai ka samu wani bawan Allah da ya wuce shi gani shi kuma da ya gani bai zo wurin nan ba don yawa sai zo wurin ka ganki ashadu ka e masur kuma shi ya riga yana tun gurin kabi abi ya faru ta ka duk dariyar da ake yace ina jinjiki yana damu na cikin zuciya na babba bai bayyana kuma ibn masud yace ina saye abi ya faru aka wa rasulullahi sajida annabi ya sura cikin sujjada bai tashi ba la yarfa ra'sa annabi bai tada kanshi ba hatta ja'atuhu fatima cha nan da mu fara karatu bismillahir rahmanir rahim وبه نستعين والصلاه والسلام على رسول الله يوم جيت مسلمين yana da kwana nawa surkana yana da kwana 29 ko 28 28 ta hijiran manzon Allah yau yana da shekara 1441 suka ce date in July yau yana da on the 19th July suka ce 2020 nan muke tashi da karatu yau an je an kira Nana Fatima waye ta kira wa Nana Fatima aka ce wani bawan Allah wasu suka ce wani ne ya gani shi gudu ya je kira Fatima ta gani sai je gida sai je kira Fatima sai Fatima ta fito hatta ja'atuhu Fatima da Fatima ta kai fatarahatuhu an zahrihi shi ta zo ta ture wannan kashin rakumi tarahatuhu aka ce taraha ya ture abu tarahatuhu shi ta ture wannan kashin an zahrihi daga bayan shi kagan da Fatima ta juye annabi sallallahu alaihi wasallam da ta ture shi yana cikin sujjada bai kare sujjada ba iko Allah ba wa a'a saboda wannan ne bai tashi ba shi bai kare sujjada shi ba tukuna yana cikin sujjada shi har ya tashi ya zama ya yi tayya ne ya tashi ko ko a'a ne ya tashi ya miƙe ya kara ya sunan shi nafilan shi lokacin da annabi ke wanga duka kamin yayi sallama Fatima da ta turo shi ta je ta sai shi ta fi su Abu Jahl da su Abu Lahab shi ta fara cin mutunci Bukhari ya rawaito da shi fa bada atashtum talman da yusu kenan wa tasubbu khulafa'ahu wato shi ta fara tana zaki ta cin mutuncin su tana kira su na kai bayan daya kana Fatima ta yi kushi kai Abu Jahl ka ci uwaka kai kan shege ne kai utubatu burrabi'a kan shege ne masiyaci take tana cin mutunci ana sai cikin maka kowa ya shuru saka bar da ni zuwa kallo kana wasa the father and the daughter is fighting for the right of her father hey akan shuru kuma bai tanka ba ta bayin a makka
macin da ta yi ta fi su Abuja gidu ta yi fadi duk maganan da ke cikin ta bashin Fatima binti Rasulullah ba taba yi ba. Komin zafinki, komin girman kanki, komin menenenki Abuja gidu Fatima Rabi'a to dukansu suna wurin Fatima tana zuwa club by club. Na ga muku ko wani da nadi jawadi zauri an yi mai shimfida an yi mai ya sunan shi rufa dindin kaba suluka ko wani face kaba ka wurare daban-daban kowane kabila ta jinin ta saya ta zage babban kabila ta gama da kowa kaima da adda kaima cikin hadda kaima in ba dun ba dun ba ka ci gidanka ta fina ta sida mu ban ta zage ban ta yi mun kaza tana dai kushi makka yayi zafi ranna makka yayi zafi sauran kiris na ran sai da Allah da makka ta babbaka da wuta don Fatima ta yi kushi. Wace ce Fatima? Fatima princess Bani Hashim, a princess kenan na Bani Hashim kuma ita ce princess na Islam. Fatima ta Zahra, princess of Islam aka muke kiranta. Fatima ta Zahra sayyidatun nisa'i ahlil janna, annabi ya ce ita ne shugaban matan aljanna. Fatima ta ci mutunci babanta na cikin sallah har ya kare yayi sallama farafa alansa da annabi ta da kanshi ya ga Fatima ta yi kushi ya ga damuwan ga Fatima rannan shi annabi ya yi kushi annabi ya damu Usman ko suka ce ya damu da damuwan Fatima mun fahimta maganar nan ya damu da damuwan Fatima. Wasu malamai suka ce no innama abin ya kai iyaka ne abin ya ci kanci mai tuwo a kwarya damuwa ya yawa rannan mu zuwa Allah ya use kalmomi da bai use ba kaka guda biyun duk daidai ne don Fatima ta yi kushi annabi kuma ya riga ce Fatima tu bid'atun minni Fatima wani sokan nama ne daga gare ni Fatima raina kenan kada mi Fatima kada mi ni ji annabi Muhammad. Annabi ya ce duk wanda ya bar Fatima ta yi kushi ka bar ni manzo Allah na yi kushi. Annabi ya ce duk wanda ya yarda da Fatima ka bar Fatima ta yi murmushi ta yarda da kai ta ji dadi to kai ma ni manzo Allah ne ji sintin. Wato da manzo Allah ya tada kanshi sun makala shi ya fara Allahumma alayka bi Quraysh gabadi annabi na tada kanshi ce Allahumma alayka bi Quraysh wannan babban siwa ne. Annabi ya call the wrath of God on them ya kira the wrath of God ya kira kasassaba daga ubangijin Allah a bisa kansu yace Allahumma alayka bi Quraysh. Fatima tana nan annabi na nan ranan nan Makka ta yi wani muna sai muna kallon me ke faruwa muna sai gefe na kalla muna kallon baba da tiya ikon Allah me zai faru Allah kai mu gobe lafiya. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر الله أكبر.